الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، أموا ما سكن لهم جسور رم تونا كفا نونا جدا تلفزيون من البركة إن من جيسوا إن تعدين المسلمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شيغابا نتتونا أمو da ƴan uwa masu kallon mu da sauraron mu kan abin da ya shafi ibadar azumi. A yau insha Allahu ta'ala zamu tashi ne, ko in ce zamu dora kan abin da ya shafi ababe waɗanda ba sa bata azumi. A baya mun yi maganar wanda ya ci ko ya sha da mantuwa azumin sa bai baci ba, sa'annan kuma har yanzu mun yi maganar wanda amai ya zo yayi masa galaba. A yau zamu dora ne kan mutumin da ya kwanta bacci cikin dare sai ya waye gari da janaba, ko kuma kafin ya kwanta bacci cikin dare ya sadu da iyalinsa sa'annan kuma bai samu dama da ya gabatar da wankan janaba ba har yayi bacci, ya kuma tashi bai yi wannan wanka wato cikin dare ba har ya waye gari, wato bayan alfijir na biyu ya keto da janaba a jikinsa kuma yana mai azumi. Azumi na Ramadana ko kuma azumi na nafila. Lallai ya ku ƴan uwa masu albarka, duk mutumin da ya waye gari da janaba tare da shi kuma wadda yake ɗauke da azumi, to wannan wayan gari da yayi da janaba tare da shi bai ɓata masa azuminsa ba, azuminsa yana nan. Asali cikin wannan شيني حديث نانا عائشة رضي الله عنها دو أمي سلمة رضي الله عنها كونش سكي تشيوا منظون الله صلى الله عليه وسلم كان يصبح جنبا ثم يغتسل ويصوم. نانا عائشة رضي الله عنها تارد أمي سلمة سكي تشي منظون الله صلى الله عليه وسلم يا كسن تشي يكن ويغري دجنبا a jikinsa. Ma'anar wayan gari a nan alfijir na biyu yana ketowa da janaba jikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, daga baya kuma sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi wanka kuma ya dora azuminsa. A wata ruwaya wala yaqdi, ma'ana manzon Allah sallallahu alaihi wasallama baya yin wani azumi a gurbin azumin da ya waye gari da janaba a jikinsa. Wannan hadithi kuma Bukhari ne ya ruwaito shi. Saboda haka ya ku ƴan uwa masu albarka, duk mutumin da yana azumi ko yayi niyyan azumi na farilla ko na nafila sai ya waye gari da janaba, to wannan janabar da take jikinsa ba ta da alaka da azuminsa, ba ta bata masa azuminsa ba. Abin da yake kansa shine yayi wanka, yayi wato rakatai alfajiri, yayi sallar asubahi. Wannan ya shafi azumin farilla ko azumin nafila baki daya. Sa'annan kuma bayan nan ya ku ƴan uwa masu albarka, akwai abubuwan da suke da alaka da wannan. Shine mace mai al'ada wadda jinin al'ada ya ɗauke mata cikin dare kafin alfijir na biyu ya keto, ita ma abin da yake kanta shine in bata samu ta yi wanka ba har, ma'ana macen da jinin al'adanta ya ɗauke mata cikin dare bata samu daman da ta yi wanka ba sai bayan ketowar alfijir na biyu, wannan bata da matsala, za ta yi wanka ta ɗora da azuminta. Haka mace mai jinin biki, ita ma wadda jininta ya ɗauke cikin dare kafin alfijir na biyu ya keto, bayan nan kuma ta yi sahur ta yi niyyar azumi, to idan gari ya waye mata wanka kawai za ta yi ta ɗora a kan azuminta, azuminta yana nan. Shi ma haka wadda ya waye gari cikin al'amari na janaba. Ya ku ƴan uwa masu albarka, saboda yanayi na lokaci a nan za mu dasa aya. Muna roƙon Allah maɗaukakin sarki abinda muka faɗa na daidai Allah shi ba mu ladansa, abinda muka yi kuskure Allah shi gafarta mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.